Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Gaskiya ne MD, ka yi nasara tunda har ka samu ta amince. A kafta MD ya fara nasara. Na rantse da Allah Muhammadu na kuwa sai na gaya mata wallahi abin da yake faruwa. Kaga wannan abin da kake shi ne zai yi tunanin ko ne ma kake ka tona asiri. Ba haka bane Muhammadu na kuwa, kai ka gaya mai gaskiyar magana akan wannan abin da yake shirin aikatawa. Babban kuskure shine ka fahimci gaskiya kuma ka kibinta. Shin ka san menene zai faru da kai? Kaskanci da wulakanci shine zai faru da kai. Hello, Hajiya Zara, ni fa wannan abun a gani na bai dace ba. Ba za ki iya ɗaukan mataki ba kina ganin abin da yake faruwa? Ba daga Hajiya Zara ba ce, daga mai gidan ne kansa Matawalli. To shikenan zan je in samu mai girma Matawallan zan mai bayani akan duk abin da yake faruwa. Manaja kenan. Zara ba kamar sauran mata ba ce. Shikenan tunda kin ce haka, amma Allah ya fi ki kuma ya fi waninki, bai kamata ku dinga cutar wannan mai girma Matawalla ba gaskiya. Ban gane abin da kike so ki faɗa ba. Na san haka zaka gaya mun ko? Ni dai ba haka na ce ba. Haka na ce ku tsaya ku dinga bin gaskiya a duk abin da aka sa ku. Duk da dai kina so ki cimma burinki akan wani abu. Iyakar iko na yi abin da Matawalla ya sa ni. Duk sanda kaga na kuskura daga haka? So bukata ta ce. To shikenan Allah ya bada sa'a. Kai kana da labarin an cire shi daga aiki ne? Ashe dai ba ni kadai aka sauke ba. Bari dai ka ji ta bakinsa shi ma dan uwan naka. Za ka ji duk komai. Kai da ni da kai da ita duk mun yi asarar yau. To ka ji ba? To menene yake faruwa? Ka fi ni sanin abin da yake faruwa. Me yasa ba kwa yin gaskiya a duk abin da aka sa ku? Yawwa, kun shirya ga na sarki Singam nan yana zuwa. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Ya Allah, ka sa na shigo wannan masana'anta a sa'a. Ya Ubangiji ka sada ni da alkhairin da ke cikin wannan ma'aikata. Ya Ubangiji ka haɗa ni da alkhairin da ke cikin wannan ma'aikata. Ka kuma kare ni daga sharrin da ke cikinta. Ya Ubangiji kada ka bari a cutar da ni, kuma kada ka bari in cutar da kowa. Dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.